zauna bismillahir rahmanir rahim bari in kura daɗi in je sittiratul muntaha din daɗi bari mu ga da menene ma ga gari ga sukari ga madara ga gyada gaskiya yau zan je karshen daɗi billahi lazi ga kofi ga ruwa na guda biyu mai mugun sanyi amma abin da ya kamata na yi kamata in canza position fa saboda karshe a nan wani ya shigo ya samu rani musamman na gidana don wallahi idan shi idan garin nan billahi lazi in rasuwa zai saya ci. Shek Ismail wajen ne. Shek Ismail kwana biyu da fatan dai baka jin yunwa. Wallahi alhamdulillah. To ala ni na ga wajen zama. Ai ga dan bala'in nan ya taho bari in maza in boye abubuwan nan dan wallahi sai ya ci. Kai bala'i. Oga. Ya ake wannan ba? Wallahi kaga wai gari ne nan ba sukari ba gyada balle wani batun madara sai wani ruwa shi ma kaji ba sani. A to ba kawai sai mu zuba wajen da in dadin ya samu tara ke ne in zai ta samu ba sai a ci tarawa. Ai ba mala. Kakan iya shan gari ba sukari ba komai. Tara fa ake shan jin dadin. Inda wai ta samu kai na ga sanya kake ne.